Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani nan ina cikin telegram bot na Artin network ne. Wasu suna cewa ba su gane yadda ake mining ɗin shi ba, duk da cewa ba wai sabon mining ba ne ba. Akwai na application da aka jima ana yin sa, wanda an ci moriyarsa ba kaɗan ba. So bayan na application a yanzu kuma sai suka kawo mini app ɗinsu zuwa telegram, wanda za a fara damawa da su suma insha Allahu. Kuma kamar yadda suka ce in kai register successful za su baka 150 kg. In kai referring za ka samu 60k, wanda ya yi referring a ƙasar referral ɗinka za ka samu 40k. So da zaran kun shigo cikin bot ɗin za ku taɓa ne inda aka sa launch app. But before then za ku iya zuwa ku following ɗinsu a Twitter da channel ɗinsu da kuma joining community nasu. Da kun shiga launch app ɗin zai buɗe muku kamar haka ne. Komai nashi exactly irin abin da yake cikin application ne, kawai ga wanda bai yi na application ɗin ba shine ba zai gane yadda zai yi shi ba. Amma wanda yake na application da ya shigo ya san ya zai yi. So za ku taɓa nan bayan kun yi joining ku cancelling. Ga shi nan a ƙasa inda suka sa home wallet mining network da quest kai. So a nan za ku zo kan, idan ku shigo akwai wannan gem da suke badawa, za ku danna receive wannan 5 ɗin. Gobe Allah ya kaimu in kun dawo za ku ganta ta zama receive 10. To za ku dinga receiving wannan kullum ne suke ba da shi. So za ku zo nan ɓangaren wallet ne. A nan ɓangaren wallet shine in suka yi distribution kamar yadda suka saba duk wata, da sabon wata za su zuba maka adadin abin da ka yi mining a cikin wallet ɗinka na ATH. Ga shi nan inda kuke gani na wurin ATH, nan kuma adadin gem ɗinka ne. So nan kuma wurin mining shine inda ake zuwa a yi mining ɗin duk bayan wasu awanni, awa 11 zuwa 12 dai, awa 12 ma kawai. So duk bayan awa 12 za ku zo ku taɓa wannan claiming ɗin ne. Kun ga lokacin mu ya fara tafiya. Da zaran awa 12 ya cika dot kuna ƙara dawa za ku ga claim a wurin. So wannan shine da ake mining na Artin network, ba wani wahala ne da shi ba. Na application ɗin ma kuna iya fara shi ba ku makara ba, kamar yadda kuke gani ga shi nan saurawan 47 days su yi wannan halving. So kuna iya farawa da sauran lokaci insha Allah daga na application ɗin har na telegram ɗin, duk lokaci bai ƙure muku ba. Sai ku dage ku fara wuta. Sannan nan ɓangaren shine wurin da ake KYC, wurin setting ɗin nan. So a application ɗin in kana da 5 ATH za ka je kai amfani da shi ne kai KYC kamar yadda za ku gani a nan. To kun ga ma na telegram ɗin 2 ATH za ka iya yin KYC da shi. To amma na application yana fara da 5 ne. Da zarar an yi wannan za ku je ku KYC ɗinku, sannan sai mun ƙara gama fahimtar yadda na telegram ɗin yake, duk wani bayani zai zo daga baya insha Allah. Ku je YouTube channel ku yi search Ramadan Tech TV, ko kuma ku bi link ɗin da yake ƙasa. Ku yi subscribing channel ɗin, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, ku yi liking video, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin channel ɗin domin samun kyawawan update.